Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. So makaho ne da rai na gyade shi, kin yau da ni yanzu wata wasu gane, kin so ki rohi na. Zaton akwai rabuwa ba yana da zafi in har ka so mutum ya guje ka. Yana ta ce min wata rana za ki sauya, na karyata dan yarda na yi wa hanya. Na zaton a tsakaninmu babu laya, ashe ki da shirin ki za ki sauya. Shagaltuwa na yi kuma sannan iya musaya, minai ga keshin ki ka sani wanga burka ne. Kun biyo ni kun san ina da taɗi, bana ganin yar da arai na ke da raɗi. Dai ta na saba a zaman mu kwai nishadi, saurinta da ya hasanya ina zama waɗi. Na killace ta da tawakin cikar murari, amma a yau ba ni ganin ta ba su kuni ne. Farin cikina hasken idanuwana, na ba haka kaina so ba da ne da rana. Kai zan tunana kuma kai na bai wajena, ashe bayani na ta bai wuce hikaya. Ta zuwa gare ni kullum ta tausa murya, ashe kalami ne da za ta ruɗa ni. Kullum tana zuwa guna don mu gaisa, ta ce da ni kan ƙaunar ta kar na fasa. Sabida so ni kuma sai na ba ta amsa, ni ma ki da wuri da hali na karki kosa. Ki ban zamar so in sha da babu ginsa, na kare ku ba da haƙi na sojar mutane. Kusan dalilin da ya sa na zo na furta, kusan bayanin tun hawa na jigata. Na zo da hamara a kaina ta na wahalta, a so na gaskiya kuma kun ji duk dalili. A tuntuna karama kuma ta min su'ali, ganin hakan ya saka a dole na yi jawabi ne. Kuma wannan ta zo da wani bayani, ta ce da ni labaran suna da muni, na kawo da su da ita za ta kankaro ni. Na zo gare ka da na Allah gargaki ni, idan aka yarje zan ba karin bayani. Na yarda ita ce daga baya ta yi yana ne. Da ke banyo zaton akwai rabuwa ba yana da zafi in har ka so mutum ya guje ka. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.